ka san malamai kasuwa biyu suka yi da yawa malamai saboda dalilai na nassi da makamantan suna ganin ita zanga-zangar kamar ba ta da asali amma abinda kawai duk suka manta shine shi musulunci faɗi ne da shi akwai fage na kiyasi idan matsala ta kai matsala yanzu ka ga ba za ka tashi yanzu ka je Falastinu ka ce musu zanga-zanga ba kyau ko haramun ka baka isa ba ma dalili ba kama da wata magana da saboda yanayin da suke ciki ba su da mafita sai haka su da ka ita zanga-zanga in kuma za ka kalle ta shari'a gaskiya an ka faɗa da tunani kamar yadda wanda suke ganin ba ta halatta ba suke da nasi to in ka koma tarihi farkon fa'izar musulunci nan fa zanga-zanga ce lokacin da sayyidina Umar da sayyidina Hamza suka fito daga gidan Arkan bin Abi Arqam su biyu ne fa a gaba suka jawo lokacin komai a boye ake yi sayyidina Umar da ya musulunta ya ce a fito fili shi da sayyidina Hamza suka shiga gaba aka jawo wannan tawagar ta mutane suka shigo Makka suna la ilaha illallah muhammadur rasulullah duk wanda ya zaburo ya fito da takobinsa ya zo ya ga sayyidina Hamza da sayyidina Umar a gaba sai turus zanga-zanga ce malam za ka ɗauka a feɗe fa ta fata maka zanga-zanga ne domin an ajiye abu Sufyan ajiye shi annabi ya ce anan a fito da baradan musulunci su shige ta gabansa ya gani haka aka zo aka shige sannan aka sake shi aka ce ka tafi makka ya je da kansa ya ce kai annabi ba zai tafi ba ajiye shi aka yi aka ce mutane su zo rundunar musulunci ta shige ta gabansa menene fassara zanga demonstration me demonstration fitowa mu bayyana damuwanmu a gane zanga-zanga daban tawaye daban yaƙi daban kuma kowane sai an masa ta'arifin san ana son a fitar da abin da yake daidai saboda do in yanayi ya kai yanayi yadda mushe ya halatta a ci shi to haka duk wata dama da za ta sa mutane su kwaci 'yancinsu za su iya yi matuƙar ba ta fita daga ka'idar shari'a ba to akar maka a daidai wannan gaban shin masu ya kamata su yi muraji'an kansu sun san ka'idan shari'an idan musulmi zai shiga ciki ya san ka'idan shari'a na abin da zai yi daman abin da muka faɗa da azmanan usmanu na akar maka babban matsalar zanga-zangar da za a yi shine ba ta da shugabanci mu muna cewa ne shugabanta ka fahimta da za a ayyana shugaban a ga ya cika ya ja mutane na ɗaya an san mai kishi ne na biyu an san mutumin kirki ne na uku an san nagartarsa na hudu an san abin da ya fito da zuciya ɗaya ne ba wai an turo shi ne don ya jagoranci mutane shi ma ya karɓi kuɗi ya watsar da mutane a hanya ba dole sai an san su wane ne jagororin idan an san su sannan a kan me za a fito iya kwana goma da za a me za a yi a kwana goma da ake kawai kwana goma ake ci to da me za a yi a kwana goma da ina za a ji ko ina ta kowace jiha wa zai jagorance ta ta kowace karamar hukuma wa zai jagorance ta ya zama akwai nizamu wa tanzim da khatt wa taqdir strategically a fito to an san abu da tsari in aka fito inna rududa abinda ake gudu ni na faɗa kuma ko ina abinda ake gudu shine waɗanda za su fake da abin su haifar da illa da tafi wannan shine kawai abin gudu amma zanga-zanga tana da mahalli in ka je wajen malaman da'awa wanda suka san tabligh sosai sun san tana da mahalli duk malamin da ya san fikira ta da'awar musulunci da siyasatun shar'iyya ya san irin waɗannan abubuwan suna da mahalli alal larurati tunda duk abu in baka da nassin da zaka kore shi ce an ci nassi karara da ya ce haramun ne to duk abin da aka faɗa a kai tawili ne kuma kiyasi ne kuma fahimta ce kowa yana iya samun za a iya daidaita za a iya watsi kina ga makalla matasan mu ya kamata kowa ya koma ya samu ilimi na addini wanda shine zai zama masa fitila da kuma jagora na abin da zai yi saboda ina ga idan har alkur'ani zai saukar da Allah subhanahu wataala zai saukar da aya cikin alkur'ani na ga yanda za a tsaye da sallah a cikin yaƙi to ban jin kila akwai zanga-zanga kila za a Najeriya za a ce a tsaya a yi sallan azhar da ababen da ya kama da haka ba akar makalla haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.